Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka muna gaishe da farkon nomba, ƙarshen nomba, tsakiyar nomba. To insha Allahu yau kuma ga wani ismullayin azim, ma'ana wani tasrifi da muka zo muku da shi na kuɗi, musamman idan mutum yana da wata hidima da ta kamo shi, wadda insha Allahu wanda yake so ya samu jikka 100 ko 100,000 ko sefa jikka 100 ko euro miliyan 100 kamar yadda lissafin ku yake, ko rufi 1000, ko wanda yake son ya samu 1000 na riyal, da dai sauran kowane irin nau'in kuɗi na kowace irin ƙasa ne. Ga waɗanda suke Najeriya kuma wanda mutum yake so Allah ya mallaka masa 100,000, to insha Allahu ga hanyar da ake bi. Kuma shi wannan hanya gaskiya ba wai ta tsaya akan iya 100,000 bane, amma dai an dai fi ittifaƙin da insha Allahu duk lokacin da ka aiwatar da wannan sirri, to bi iznillahi ta'ala sai ka samu wannan 100,000 din insha Allahu. Wannan sirri ne mai kyau, kuma sirri ne mujarrabi, wanda in Allah ya yarda idan an yi shi insha Allahu duk lokacin da mutum yayi wannan ismullayin azim na tasriful mal, bi iznillahi ta'ala sai ya samu 100,000 ƙarƙashin filansa. Sirri ne da idan mutum yana da wata hidima wadda dai bata haura 100,000 ba, kuma Allah yana iya bada abin ma da yafi 100,000 din a gurin. Amma dai yana daga cikin sirrikan da manya-manyan bayan Allah iyayenmu wanda suka yi amfani da shi, wasu sirrikan irin na ƙarƙashin buzu ne, wasu sirrikan na ƙarƙashin darduma, wasu sirrikan irin sirrika ne da suke ƙarƙashin tabarma, wadda zaka ga dai Allah ya rufa musu asiri, suna daga zaure suna bada ilimi, Allah yakan basu abin da zasu ci. To insha Allahu zamu kai ga irin waɗannan hanyoyin, har izuwa ma ga hanyoyin da suke amfani da su na hantamu, wanda ake bugawa rijiya ta buɗe, wadda insha Allahu za a samu kuɗi, da sauran hanyoyin da suke bi na sirrul jaibi, wadda mutum zai sa hannunsa a aljihu ya dinga cirar kuɗi, da wallet money irin wadda manya-manyan iyaye suka yi amfani da shi, da kuma sirrul shajara, irin sirrin nan da duk abin da ka siya, ko gona ko fili ko ma wani irin abu ne, insha Allahu idan ka je ƙarƙashin bishiya ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, nan take in Allah da ko miliyan 100 ka sai gurin, insha Allahu a wannan tushen bishiyar anan zaka ebi kuɗin da zaka biya kuɗin. To insha Allahu daga cikin irin wannan sirrikan na kunnashul ismullayin azim, na Abu Harun al-Ansari, ko kuma na Abu Kuzaimatul Asrari, dai ga sunan, wadda daga cikinsu an kawo su a silsilatul asrar, da kuma kitabul kunuzul asrar, da kuma kanzul mufitahul mal, da kuma futuhatul abwabul mal, da kuma kitabul qirdasul tabdil, dai da sauran littattafai, wadda daga ciki har ɗaya daga cikin ɗan uwa duki ya kawo wasu daga cikin irin waɗannan ya ciccira. To insha Allahu daga cikin irin waɗannan mujarraban littafin, da cikin kitabul kanzul malul asli, to insha Allahu ga wani daga cikin sirri irin wannan, wadda insha Allahu muka zo muku da shi, wadda daga cikin wasu ma'abota karanta manya-manyan kunnashul akbar, insha Allah waɗannan hanyoyi da littattafai sun san su. To insha Allahu ga wani daga cikin sirri, wannan shine sirrin da ake ce mishi tasrifin naum, shi ma'ana tasrifi ne shi wannan na bacci, wadda mutum zai cire kuɗi. To insha Allahu hanyar nan dai in dai mutum ya bi ta, sai dai kai in Allah ya yarda kan duk wanda ya bi iznillahi ta'ala sai ya samu wannan 100,000, ko kuma sai Allah ya bashi kuɗin da ya wuce 100,000. Da farko insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirri na ismullayin azim, amma fa ga waɗanda suke da ƴan ƙananan buƙatu, wanda yake so zai sai mashin, ko zai ɗan sai motar haya, ko wani gida, ko zai biya kuɗin haya, na san wannan sirrin zai taimaka ma ƴan uwa almajirai sosai da dama. Insha Allahu da farko mutum zai samu, ana rubuta bismillahir rahmanir rahim kamar yadda kuka ganshi kafa 3 akan farar takarda, a cikin takardar kuɗi guda ɗaya. In son samu a samu 1000, ko dai wani kuɗi dai wanda Allah ya hore wa mutum, za a samu busasshiyar hawainiya guda ɗaya, za a cire kanta a haɗa da ita wannan takardar kuɗin a ƙone. Idan aka ƙone sauran jikin kuma za a daka shi, sannan a haɗa da tokar, da ita wannan tokar, sannan a samu zuma,
mai kyau amma ake samu, sai a haɗa a cakuɗa. Idan aka cakuɗa sannan mutum zai shanye zuman, idan ya zo zai kwanta bacci zai shanye zuman sannan sai ya kwanta bacci. To insha Allahu kana tashi baccin nan da safe bi iznillahi ta'ala, idan ka ɗaga ƙarƙashin fulanka to bi iznillahi ta'ala za ka samu kuɗi in Allah da naira 100,000 a ƙarƙashin fulan insha Allahu bi iznillahi ta'ala. Tun kana kwance ma za ka ji kamar ana ɗaga kanka kamar ka kwanta haka akan gungume. To insha Allahu dai in asuba ta yi gari ya waye bi iznillahi ta'ala mutum zai samu wannan 100,000 insha Allah. Ana ƙone shi ne a tukunyar laka, a nan ake ƙone shi wannan hawainiyar. To in Allah da in dai mutum ya kafa sirrin a bi shi a hankali a nutse, sirri ne wanda ya zama na insha Allahu mujarrabi, kuma sirri ne na tasrifin naum ko ismullayin azimin naum insha Allah. Sauran kuma hanyoyin da suke tafa insha Allah su ma muna nan tafi tare da su insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria, mai dubin asararu. Ga ma'abota neman mu a kotun tubar mu, mun ɗan tsaya da waccan lambar. Ana iya neman mu a 080 34 31 21 38. Wane ne? Waye ne? Ku jira ni, ku jira ni. To insha Allah, to shi wannan sirri ne dai mujarrabi, kuma sirri ne wanda insha Allah duk wanda ya amfani da shi zai ga wannan. Ga waɗanda suke bin harkar asararu, suke so su ƙware kuma su ƙara fahimtar abubuwa, akwai abubuwan da ya kamata mutum ya zama ma'abocin yawan karance-karance na littattafai, ya zama ma'abocin yawan ta research, kuma ya zama mai kokari da jajircewa wajen gwada asararin da kusan da aka saki. To anan ne zaka fahimci wane ne mai sa asarar. Mu dai burin mu insha Allah duk wani abu da za a yi maka, ko za a ce ka zo ko ka kawo a yi maka, kai ma ka san yaya ake abun. Kuma duk waɗannan sirrika da muke sa ba wai rashi ne na aikin yi ko rashin wani abu ba, mun san yana daga cikin abubuwa na sadaqatul jariya. Don haka duk abin da Allah ya hore maka kai ma ka iya fitowa, kar ka ji tsoro, ko da menene zaka sa, komai kankantar abun, ba wani magani karami, domin wani shi ya fito nema. Saboda haka kai ma kana iya fitowa ka bayar. Allah kaɗai ya san ɗimbin ladan da zaka samu, domin sa sirrin nan sadaqatul jariya ne, domin raya al'umma ne. Kuma muna godiya da masu kira da waɗanda suke kawo mana ziyara, da sauran masoya na sassan duniya da ƙasashe baki ɗaya insha Allah. Amma wannan sirri dan Allah a gwada shi ga wanda yake da karamar bukata dai, wanda duk bai rena abin da za a samu ba, to ana iya gwada waɗannan sirrika. Sannan akwai manya-manyan abubuwa da ya kamata, irin kitabul asrarur rauhan, irin su kitabul asrarul tabdil, da dai sauran irin waɗannan littattafan, wanda yana da kyau ga mai karatu ya dan dinga bibiyan su, koda ba wannan, koda ba da yawa ba. Dan neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 080 34 31 21 38.